Ya miki alkawari ne ko ya raɗa miki a kunna cewar daga ke ba ƙari? Ganga? Namijin da sabis ɗin waya ya fi shi garanti? Network ya fi shi garanti? Namiji hankaka, gaban safari bayan sabaki. Kina zaune zaki ji ana ayyiriri wanne ne ɗakin? Maza maza ki san abin ne. Lalle ku aiko za a yi danja wallahi. Wani irin danja? Yanzu dai Harsashe da soyayya sun nuna ba ƙarya ce ba, haka ma masu biyar magana zance na ba shirme ne ba. Ce kuce da ake kan soyayya ba ƙima ba, matsayi da gaskiya kan soyayya ba ƙarya ne ba. A su da ƙaunar juna zan so a cikin tausaya kuma wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba. A so da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mu kuma wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
duniya ba tabbas, ɗan adam ba amana, duniya ba amana, ɗan adam ba tabbas, rayuwa ba dole, ka gani ba tilas. Kura ba ta san ba hude sai rai da ya fita mata babbar kura. Harsashe na soyayya sun nuna ba ƙarya ce ba, haka ma masu biyar magana zance na ba shirme ne ba. Kuce da ake kan soyayya ba ƙima ba, matsayi da gaskiya kan soyayya ba ƙarya ne ba. Asu da ƙaunar juna zan so a cikin tausaya, kuma wuya da daɗi ni da ke a ce ba za